Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda Gimbiya Sulaiza take yi wa sauran abokan tafiya bayani akan cewa ina son kowannen ku ya kiyaye dokokin da wannan almajiri ya kafa mana cewa kada mu ci ko mu sha kuma kada mu zauna a ko ina face a bakin kasuwa. To anan muka kwana, yanzu za mu dora. In biya sai da ta ci gaba da cewa sannan zamu kasance a tare a koda yaushe. Hakika ba karamar sa'a muka yi ba har da muka fara haduwa da Jeremy Imran tun a farkon wannan tafiya ta mu. Sai dai kuma mun yi rashin sa'a da muka kasa haye jarabawar sa ta farko. Lalle ne mu yi hattara a nan gaba idan muka sake saduwa da shi. Ko da gama wannan jawabi sai Zela ta waro mutum takwas daga cikin tawagar ta sallame su suka nausa zuwa cikin jeji domin neman Jeremy Imran. Sannan ta jagoranci sauran abokan tafiyar suka dafafi wannan ƙauye da ke gabansu. Lushera ce ta jera da Suzela a ɓangaren damanta, shi kuwa Hasnalu na dab da Lushera. Ana fara tafiyar ne Hasnalu da Suzela suka haɗa idanu bisa mamaki sai Hasnalu ya ga Lushera ta yi masa wani ɗan guntun murmushi. ‘Yan take ji wani irin farin ciki ya lulluɓe shi, tamkar an ba shi sarautar duniya. Daidai wannan lokaci ne zuciyarsa ta buga da ƙarfi ya tsorata ainihin sakamakon ganin zubar hawaye a idanun Gimbiya Suzela. Ashe Lushera ma ta ga zubar wannan hawaye na Suzela, don haka sai ta dube ta cikin tsananin damuwa ta ce, ya ke ƙawata, ina dalilin wannan zubar hawaye naki? Ko da jin wannan tambaya sai Suzela ta yi murmushi ta ce, ya ke ƙawata, ki sani cewa ba komai ne ya sa ni zubar da wannan hawaye ba? Ba ce tsananin so da begen Jeremy Imran, haƙiƙa na yi matuƙar takaici bisa rashin ganin cewar shi ne wannan almajiri da muka aljishi shi muka wulaƙanta. Burina shi ne mu sake haɗuwa da shi, lallai a sanin ne zan nuna masa irin tsantsarkanar da nake yi masa. Ko da ko ba zai amince ya biya min wannan buƙatar ba. Ko da Suzela ta zo nan a zancenta, sai Rima Hasnal ya ji wani irin baƙin ciki ya yi katutu a cikin zuciyarsa. Ya ji ya tsani Jeremy Imran, inda a ce ma ya san shi ne wannan almajiri da tuni ya kashe shi don kada ya hana shi mallakar Suzela. A can ƙarƙashin zuciyarsa kuma sai ya ji yana mai cewa, to idan ma ka kashe Jeremy Imran ai a banza ne, tunda babu yadda za a yi Suzela ta soka, face ka yi gagarumar bajinta fiye da wacce ta yi. Ai kuwa tunda baka kasance Jeremy ba, babu yadda za a yi hakan ta faru. Ashe kuwa Suzela ta yi maka nisan da har abada ba za ka iya mallakar ta ba. Ko da Hasnal ya zo nan a tunaninsa, sai shi ma hawayen baƙin ciki ya zubo masa. Ashe Suzela ta lura da sa'ad da wannan hawaye ya zubo wa Hasnal. Nan take a karan farko ta ji tausayinsa ya kama ta, amma da tana cewa bai kasance Jeremy ba, sai ta ji ya fita daga ranta gaba ɗaya, kuma ta daina jin tausayinsa. Nan dai tawagar ta ci gaba da tafiya, ai kuwa suna shiga cikin wannan ƙauye sai suka ga jama'a maza da mata, yara da manya suna siye da siyarwa. Suka yauce a kansu suna kawo musu kallon kayan ciye ciye domin shaye-shaye iri-iri masu ban sha'awa. Har wasu daga cikin jama'ar sun fara ƙoƙarin yin sayayya. Sai Suzela ta daka musu tsawa suka shiga taitayinsu. Tsawar da Suzela ta yi ne ta sa mutanen garin suka firgice, suka ja da baya, suka zuba musu idanu kawai. Sai suka ci gaba da tafiya cikin garin ba tare da sanin inda suka dosa ba. Suzela ta yi ta raba idanu kawai, su take tugon mutumin da za ta iya aminta da shi, tambaye shi inda kasuwa take. Daga can kuma sai ta ce a cikin zuciyarta, bai kamata mu yarda da kowa ba a cikin wannan garin nan, tunda almajirin nan ya yi mana fashidi. Ai kasuwa ba ta ɓuya, duk inda take za mu ganta. Haka dai suka ci gaba da tafiya har Allah ya sa suka hango kasuwar garin. Cikin farin ciki suka dirfafo hanyar kasuwar. Da isar su tsakiyar kasuwar sai suka ja tunga suka tsaya. Suna tsayawa sai wani dogon mutum ma'abocin kwarjini sanye da aitabba da farin gemu ya taho gare su. Fuskarsa cike da annuri ya ce, lale marhaban da manyan baƙi. Kawai sai ya kama Gimbiya Suzela dokinta ta sauka. Suzela ta dubi mutumin ta ce, wane ne kai? Dattijan ya ce, sunana Rubiyan ibni Albasini ne sarkin kasuwa. Ko da jin haka sai fuskar Suzela ta faɗa da murmushi ta ce, muna da buƙatar gida a cikin kasuwar nan wanda zai ishe ni na zauna ni da dukkan jama'a ta tsawon kwana bakwai. Rubiyan ya ce, an gama rayin ki dafi, abinda za ki biya shi ne dinari 250. Ba tare da Suzela ta ce ukun ba, ta dubi ɗaya daga cikin kuyanginta. Nan take kuyangar ta kwance wata jaka da ke rataye a ƙarƙarta
ta ɗebo dinari mai yawa a cikin sanan ta irga dinari 250 ta miƙa a sarkin kasuwar Rubian. Hannunsa na girma ya karɓi kuɗin domin a zatonsa ba za a iya biya ba saboda ya tsugu kuɗi da yawa. Tabbas ya ninka kuɗin gidan sau uku saboda baya son su biya su zauna saboda wani ɓoyayyen sirri, amma kuma sai ya ga tsadar ba ta dame su ba. Nan take ya gane cewa lalle waɗannan baƙi sun kasance mashahuran masu arziki kuma sarakai, amma dai sun fi kama da sarakuna saboda ganin irin yanayin shigarsu. Nan dai Rubian ya yi wa Zaila da tawagar ta jagora zuwa wani tafkin gida cikin kasuwar. Da zuwa kofar gidan kowa ya sauka daga kan dokinsa. Rubian ya sa makuli ya buɗe katuwar kofar gidan, kowa ya ja dokinsa ya shiga da shi cikin gidan. Gida ne mai girma da faɗi kuma an yi masa tsari irin na gidan sarauta. Akwai ɓangaren dawakai kuma akwai wani ɗan lambu mai cike da furanni kala-kala abin sha'awa. Aƙalla ɗakunan gidan sun kai guda 12. Ɗaki na ƙarshe shi ne wanda ya fi sauran gaba ɗaya girma da ƙawatuwa har da 'yar ƙaramar fada a cikinsa. Bayan Suzela ta shiga cikin ko'ina a cikin gidan ta gama nazarinsa, sai ta dubi Suzela da Hasnal ta ce, ku ne za ku zauna a cikin wannan ɗaki wanda ya fi girma da kyau, ni kuma zan zauna a wancan ɗakin da ke maƙwabtaka da naku. Cikin mamaki Lashira ta dubi Zaila ta ce, haba ya ke ƙawata, yaya kina matsayin shugabar wannan tafiya amma za ki ba mu ɗakin da ya fi naki komai? Ko da jin haka sai Gimbiya Zaila ta yi murmushi ta ce, akwai dalilin da ya sa na yi hakan, amma ba za ku san dalilin ba sai a nan gaba idan har mun sake saduwa da wanda muka fi nema. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Zaila ta rarraba sauran jama'ar zuwa ɗakunansu yadda babu wanda zai takura. Hatta bayi da kuyangi sai da kowa ya sami inda zai kwanta cikin wadata. Bayan an gama wannan shiri ne sarkin kasuwa Rubian ya dubi Gimbiya Suzela ya ce, ran ke daɗe, yanzu saura maganar abincin da za ku ci tsawon kwana bakwai da za ku yi a wannan ƙauye namu, har ruwan shanku da kayan marmari idan kuka biya dinari 120 zan wadata ku da su. Ko da jin haka sai Suzela ta yi murmushi ta ce, ai ba ma buƙatar komai na ci ko na sha daga gare ka, saboda mun tawo da isasshen guzuri na sallame ka, ka iya tafiya ka. Cikin sanyin jiki Rubian ya juya ya fice daga cikin gidan gaba ɗaya. Tafiyarsa ke da wuya, sai ya rima Hasnal ya dubi Suzela ya ce, ni kam ban yarda da wannan mutumin ba domin akwai alamun rashin gaskiya a kan fuskarsa. Suzela ta gyaɗa kai ta ce, ni ma na ga hakan, amma dai ko me suke nufi to muna shirye da su. Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta shiga cikin wani ɗaki. Ta bar su Lushaira da Hasnal a tsaye suna masu binta da kallo a lokacin da kuyangin Suzela suka bi ta a baya domin su yi mata hidima. Su kuwa nasu kuyangin na tsaye a gefe ɗaya suna sauraron umarni. Wannan shi ne abin da ya faru ga Gimbiya Suzela bayan sun sadu da jarumi Imran ba tare da sun shaida shi ba, kuma ya suɓuce musu. Al'amarin sarkin kasuwa Rubian kuwa lokacin da ya bar wannan gida inda ya kai su Gimbiya Suzela bai zame ko ina ba sai gidan sarkin garin nasu, wani kasurgumin matsafi ne kuma azzalimi wanda ya zamo abin tsoro ga kowa a ƙauyen. Shi dai wannan sarki ana kiransa da suna Labarazu ibn Kauram. Sarki Labarazu yana bautawa wani katin doro ne wanda kullum sai an yanka masa mashin budurwa da namijin saurayi ya sha jininsu. Don haka ne idan baƙi suka shigo garin ake lulluɓe su da tallan kaya, ciye-ciye na shaye da shaye-shaye. Zarar mutum ya kuskura ya ci ko ya sha wani abu da aka sayar masa, nan take zai bingire ƙasa ya kama barci sai dai ya farka ya ci kansa a cikin wani ƙaton kogon dutse a cikin jeji. A cikin wannan dutse ne dodon da sarki Labarazu ke bautawa yake. Idan kuwa aka waye gari babu mutanen da za a yanka wa dodon, to fa sai dai a tafi farautar su a cikin sauran garuruwan da ke makotuka. Idan a can din ma ba a samu ba, to fa dole ne a dawo gida a kama masu tsautsayi. Ko da Rubian ya zo gurin sarkinsu ya same shi, sai yake gaya masa halin da ake ciki. Wannan sarki ya kasance yana da wata muguwar ɗabi'a ta sarkin nan. Mutanen ƙauyensa da sauran mutanen da ke zaune a garuruwan maƙotansu kuma ya zame musu alaƙai, domin ya safa shekaru 30 yana yin wannan mulkin zalunci. An sha haɗa dakaru a zo a yaƙe shi domin a kawar da shi a kashe dudan nasa, amma abu ya faskara. Bisa dole mutanen suka rungumi kaddara suka zuba ido suna jin ranar da mutuwa za ta riski sarki Labarazu domin su huta da wannan abin takaici. Da isa sarkin kasuwa Rubian zuwa cikin fadar sarki Labarazu,
sai ya zube kasa ya kwashi gaisuwa sannan ya dago kai ya dube cikin ɗanan damuwa da fargaba ya ce ya shugabana yau fa waɗansu bakin mutane sun shigo garin nan wanda ga dukkan alamu sun shigo da cikakken shirin su kuma tamkar sun san sirrin garin namu abu na farko dai sun kici ko su sha akan komai a cikin wannan garin nan ba bare ma mu sami damar da zamu kama su a hannu mu kai su can kogon dodo abu na biyu shine ba su yarda sun sauka a ko ina ba sai a kasuwa inda suka buƙaci na ba su hayar gida nan take na tsuga musu kuɗi a tunanina ba za su iya biya ba za su haƙura su koma cikin gari inda zamu gama da su amma abin mamaki sai suka yarda suka biya kuɗin da na tsula musu bayan an kai su masaukin nasu sai na buƙaci su bani kwangil da kai musu abinci da abin sha su rinka ci da sha nan ma suka ki amincewa ko da Rubiyan ya zo nan a zancen su sarki labaraz ya daga masa hannu yana mai dakatar da shi Rubiyan ya tsuke bakinsa ya shiru sannan ne sarki labaraz ya dauko wani farin kyalle ya shafe shi da hannun hagu yana mai karanta waɗansu alasuman tsafi nan take hoton su gimbiya su zai ya bayyana a kan kyallan boka labaraz ya arba da su gaba ɗayan su ko da ya ga yarin ma su zai la a cikin wannan tawagar sai ransa ya ɓaci ya ta karkare kwararar ban iwo mai tsananin firgitarwa wanda ya sa Rubiyan ya firgita ya dumauce bai san sa'ar da ya saki fitsari a wanda ba sarki labaraz ya kasance na likitan katon mai irinsa da kai da siffa irin ta mutanen farko kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa su dauki ne mai dakawa maza gumba a hannu cikin tsananin fushi sarki labaraz ya cakumi kwalar rigar Rubiyan ya ɗaga shi sama da hannu ɗaya tamkar silin kara ya ce saboda mai tun farko baka aiko da gaggawa an gaya min zuwan waɗannan baƙi ba cikin tsananin tsoro da yarmar jiki Rubiyan ya ce ka gabarci ne ya shugabana na yi zaton zan iya kama su ne a hannu ba sai na zo na sanar da kai ba labaraz ya wurgi da Rubiyan ya faɗi can gefe ɗaya tamkar ya wurgi da tsumma sannan ya ce haƙiƙa waɗannan baƙi su ne mafi haɗari daga cikin dukkan baƙin da suke zuwa mana idan ba mu yi da gaske ba lallai za su kawo ƙarshen mulkinmu a nan garin yanzu dai muna da mutanen da za mu yanka wa dodo har na tsawon kwana shida dole ne kafin rana ta bakwai mu fara sato wasu daga cikin waɗannan baƙi waɗanda za mu yanka wa dodon namu ko da jin wannan batu sai tsoro ya kama Rubiyan ya ce ya shugabana ta yaya za mu iya sato waɗannan mutane alhalin koyaushe suna tare a waje ɗaya duk hanyar da za mu bi mun bi amma mun kasa samun nasara labaraz ya ce karka damu a daren yau zan san abin da zan yi yanzu ka tashi ka tafi na sallame ka nan take Rubiyan ya miƙe tsaye ya fice daga cikin fadar da sauri shi ko sarki labaraz ya saki ƙurawa wannan farin kyalle da ke hannunsa idan ya shiga nazari yana karanta wasu alasuman tsafi a can masaukin su gimbiya su zai lakuwa Karima Hasnalu da gimbiya Lishira suka shigo cikin ɗakin sai suka zauna suka yi shiru kowannen su ya fada cikin kogin tunani abinda Hasnalu yake tunowa da shi shine lokacin da ya ga gimbiya Suleza a cikin lambun gidan sarautar mahaifinta lokacin da cikin da ya masa sharaɗi yana son ya sami soyayyarta dole ne ya bi wannan dokar tata ya je dajin kirzufa ya kamo jarumi mai ƙahon busa a moto ya zo mata da shi ko da Hasnalu ya zo daidai nan a tunaninsa sai kwallar ta kai shi cizuka masa idanu domin ya san cewa tabbas wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa don har jarumi Imran ne ya kamo Muresu mai ƙahon busa a mutu shi kenan dama ta wuce shi ɓangaren gimbiya Suleza kuwa abinda ya fara faɗo mata a rai shine baƙon almajirin nan nan take ta tuna cewa abincin da ta kai masa kala biyu ne ɗaya gashashen nama ne ɗaya kuma 'ya'yan itatuwa ne da tuffa da ayaba sai kuma ruwa a tuni ita dai ta ga yadda ya ɗauki tuffar ya gutsira sau biyu ya ci sannan ya ajiye ya ɗauki ayaba ya gutsira sau ɗaya ya ci sannan ya ɗauki tulu ruwan ya yi masa makurwa uku a daidai wannan lokacin ta tuno da kalar fatar jikin almajirin wasu ta kasance wankan tarwaɗa duk da cewa fuskarsa ta cika da gashi akwai alamun kyakkyawa ne shi na gaban kwatance domin idanunsa dara-dara ne masu tsananin fari da haske kuma dogo ne siriri Nusaira ta tuna cewa yadda ta ga kamannin wannan almajiri haka boka kirshi na ya siffanta jarumi Imran nan take ta gamsu cewa a zuciyarta ɗari bisa ɗari cewa wannan almajiri shine jarumi Imran
kawai sai kuma ta taka mata tsananin son sa a cikin zuciyarta yadda babu abin da take so sama da sake saduwa da shi nan take ita ma ta dirmi a cikin kogin tunaninsa da begensa al'amarin da ya sanya takaici kenan a cikin zuciyarsa saboda bata taba tsintar kanta a cikin irin wannan yanayi ba a daidai wannan lokaci ne Yarima Hasnalu ya dawo cikin hayyacinsa ko da ya dubi lishari ya ga ta shiga cikin irin halin da ya tsinci kansa a ciki sai abin ya bashi mamaki ya dube ta ya ce yake yar uwa ta tunanin me kike yi haka har ya dauke miki hankali kika manta cewa muna tare ko da jin wannan tambaya sai lishari ta bushe da dariya ta cigaba da dariya kamar ba za ta dona ba al'amarin da ya matukar baiwa Hasnalu mamaki kenan ya zuba mata da nikot daga can sai lishari ta nutsu ta ce ya kai dan uwana kai sani cewa ba wani abu ne yasa kaga ina yin wannan dariya face face yau ni ma na shiga irin halin da kadan cikin ka a ciki abinda nake nufi shine ni ma yanzu na fada turkon soyayya kamar yadda kai ma kadan cikin ka a ciki ko da jin haka sai Yarima Hasnalu ya gyara zama a firgice dubi ta ce yake yar uwata ni asini na da ke ban taba ganin kin so wani ɗan namiji ba kuma ba kya sauraron ƴaƴan sarakin da attajire masu zuwa neman aurenki wanda gawurtaccen saurayi ne mai sa'a wanda har ya sami matsuguni a cikin zuciyar farar daya haka sadigin biyar shirar ta ji wannan tambaya sai ta ajiyar numfashi ta ce ya kai dan uwana kai sani cewa iya rayuwata duk irin tafiye-tafiyen da nayi ban taba ganin ɗan namiji mai kwarjinin haiba da kyau ba kamar wannan almajiri da ya zo mana neman taimako har aka wulakanta shi ko da jin wannan batu sai Yarima Hasnalu ya ƙara firgita an ya ce haba ƙanwata wani tsotsi ne ya sa kike son jarumi imanin alhalin kin san cewa gimbiya zela ma tana son sa to shi da ta yi murmushi sunan ta ce I need this zela duk muna son mutumin da bai ma san halin da muke ciki bane duk da cewa ita ta fara son sa tun daga ranar da ta fara jin labarin sa ni ko sai da na fara ganin sa ido da ido sannan na kamu da son sa kawo soyayyar ta fita ta ƙarfi dalilin na anan ita ce ita tana son sa ne kawai saboda jarumtakarsa ni kuwa ina son sa ne saboda ganin irin mu'amalarsa da halayensa ba wai kansa ko jarumtakarsa ba ta dauke mini hankali tun sa'ar da ma na ganshi bai yi wata ba wai son sa ba wai kansa ko jarumtakarsa sai ta burge ni ba ballantana a ce ko jarumtakarsa sai ta burge ni ko kyawunsa kawai na fara son sa ne a kallon farko da nemi masa ko da jin wannan batu sai Hasnalu ya ce lalle kin zo da babban magana ko da gama faɗin haka sai gimbiya da shaida ta miƙe tsaye ta tafi zuwa kan shimfiɗarta ta ki shingiɗa domin ta huta a lokacin ne kuyanginta suka shigo ɗauke da farantan abinci da 'ya'yan itatuwa suka zube a gabanta cikin biyayya kuyanga ta ce ya shugabata wani aiki kike buƙatar mu yi muku a yanzu lishira ta ce a'a babu komai idan akwai buƙatar hakan za mu sanar da ku ku tashi ku tafi na sallame ku nan take bengin suka miƙe tsaye suka fice daga cikin ɗakin lokacin da yamma ta yi zama na cewa babu sauran rana sai gimbiya Salida ta fito daga cikin harabar gidan ta kama kewayawa tana zagaye gidan tana nishaɗi sauran abokan tafiyarta suna zaune a gefe guda nan take su gimbiya lishira ma suka fito daga cikin ɗakin su ko da suka hango an yi cincirindo an zage gimbiya su sai da sai hankalin sai da gunzuma tsawa su wajen da gudu zuwa sai da ta dube su cikin damuwa ta ce dakaru na guda biyu da baiwar ku ɗaya sun karya dokar mu ta ce war kada kowa ya fito daga cikin gidan nan lalle sun sulale sun fice daga cikin gidan saboda haka ba mu da sauran kwanciyar hankali dole ne yanzu mu tafi neman waɗannan ƴan uwa namu amma ni kaɗai nake so na fita ba na son kowa ya bi ni domin ina ji a jikina cewa akwai mugun tanadi da mutanen ƙauyen nan suka yi mana mai haɗarin gaske ko da gama faɗin haka sai gimbiya zuri ta miƙe tsaye da sauri ta juya za ta nufi inda dokin ta ke ɗaure cikin hanzari sarkin yaƙin ta ya sha gaban ta ya ce ranki daɗe ba zan iya barin ki tafi ke kaɗai ba domin idan wani abu ya same ki ba tare da na gani ba idan na koma gani da rufe ban san abin da zan gaya wa mahaifinki zai iya kusata ma ya sa a hallaka ni saboda ya gargaɗe ni kafin mu baro gida cewa duk inda za ki fuskanci wata masifa na tabbatar da cewa ina tare da ki lokacin da gimbiya Salida ta ji wannan batu sai jikinta ya sanyi domin ba ta da ikon ta hana sarkin yaƙin ta binta shi kansa Yarima Hasnalu
hankalin sai da gunduma anan da ya ji cewa Suzela za ta tafi neman dakarun nan nan take da cewa ba zai iya zama ba ya jira ta lokaci zuwa lokacin da za ta dawo saboda bai san a halin da zai kasance ba fargaba da zullumi za su ishe shi saboda rashin sanin halin da take ciki kawai sai ya budi bakirci ai ya kamata na biyu mu tafi tare tunda baiwar mu guda daya ta bace ko da jin wannan batu sai Suzela ta dube shi ta yi murmushi tace shin kana son ka fita farautar ajalinka ne ka san cewa kai ba jarumi bane saboda me zaka siyar da rayuwarka a banza Hasanalu ya maidawa Suzela martanin murmushin mugunta da ta yi masa yace dalilin da ya sa na baro gida na biyo ku zuwa wannan tafiya mai hadarin gaske shine zai sa na biyo ku har yanzu tunda duk a cikin aiki muke ko da jin wannan batu Tugin biya zai ta kirkira da yare ta ce haƙiƙa duk abin da ka faɗi gaskiya ne don haka duk wanda ma yake ganin zai iya bin mu ya biyo mu ban hana kowa ba to jama'a masu sauraro anan zamu kwana sai a dakatar zuwan shiri na gaba